Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ne. Alhamdulillah. Lafiya lau. Ainihin na zo sai waya ne. Waya to ga sunan kala-kala. Yawa a bani dai lattice. Wace iri kake da bukata ne? Ni dai wacce ake haifi wanda zai kalle ni ya san na rike waya. Kaga wannan iPhone ce. iPhone. Yawwa, kakanta iPhone 6 kenan. Kudinta naira 120. 120. To, 120. Eh. To, a yage ta ai ba matsala. Yage kwalin. A bude ta kenan. Bude ta. Ba matsala. Ha. Har ya na zo aiki. Ha, bude. Ba matsala. Kakanta. Amma ainihin yana daukan abubuwa irin su WhatsApp haka Facebook. WhatsApp ba abin da ba za ta yi ba sai a tura ba ne? A tura na gari. A faso gari. Wannan ai ta yi komai da komai. Ainihin so nake irin zuwa wasannin nan da ake kallo su waye da WhatsApp din. To Facebook fa. Facebook. Yawwa. Bari an sama duka application dina kawai. Yawwa. Yawwa yanzu ga zahiri ya shiga yanzu abin da za a yi. Yawwa akwai wani YouTube wanda su kamfanin official VIP comedy suke akwai shi a ciki. Wannan kana kalla? Ina kalla ina jin shi. Bari an sama su ai duk wanda ya fita. Ba wanda ba da shi a ciki. To a tura. Yau ba na gan su fallan su gaba daya. Azuzu ba official VIP comedy an gama. To yanzu a sata leda ku? Yawwa. Kai. Ai kira wannan wayar. Algura wannan sai na ringa sata aljihu saboda ƴan uba. Yawwa. To yanzu a je ta. A je ta. A mata caji. Ka gane? A mata caji. Don Dr. Rabi Musa Kongos. Rabi Musa Kongos. Ya je kasar waje. Bai dawo ba ƙasar Najeriya. In Allah ya dawo da shi, ka samu labari shi zai tsaya takarar shugaban kasa ko? In Allah ya ba shi mulki ya hau, wallahi zan kawo kuɗi. Magana ta gare a ajiye ita shugaban kasa. Ba matsala.